labari, komai na cikinta zai kare. Ba kowa ne ko ina dan tauran nan na duk da yake ni kaina ban ce balle dan taure ce. Yaran nan nace su daina mun fitsari a gurin nan ba sa daina, sai na ci muku mutunci, sai na ci muku. Wani in ya ƙika a take waninsa zai soka. Ina ga kasuwa kai yau ai mama mutum zuwa kasuwa bane. Ina da rigima tsakanina da malam Bal. Yau mai raba ni da shi a garin nan sai Allah. A ce yanzu ya sako dan tauren shi ya zo mu akuya ta fyaɗe. Ai bai nemi zaman lafiya. Yau ko mai gari ya raba mu ko kuma ƴan sanda. Sai Allah. To ya za a yi ma an fita gida neman wani ba tare da makami ba. Ai ƙara ko wannan sanda. Malam Hudu, ina za ka haka da ice? Malam bar mu dama kai nake nema. Ni kake nema? Dama ashe ba ka da mutunci? Rashin mutuncin mi ne ma a ce ka saki taure na garar da kai ma akuya waje na fyaɗe. Tauren wuri na? Haba, kai! Haba, gaske na ga taure na kwana biyu ya rame. What? Oke, ashe gidanka ka je ka ɗore shi. Akuya tana can da ciki yanzu. What? To daman duk akwai da yawa ciki naira 20,000 ake. What? Dan haka yau sai ka biya ni 20,000. Na daɗe na Oke, da ka tabar mu dan girman Allah ka hakuri ka saurare ni. Dan girman Allah ka ina so in dai haka ne. Tunda na fito ba ko season nan ka ce ka taso ni zaka ci ma mutunci. In dai haka kai hakuri. Kai ko wajen wani hi ka zama na rantsa da Allah. Ka ci banza. Kai hakuri tauran ka ci banza. To ka koma da mulmula. What?